kaga ne da Allah wallahi shi ya tashi ba ka sai godiya ya da ta ka sai masara a sa kamar da riga dan bana ana cin kuna ma kwallo amma ya ce to shi wani ne ajene ya ce to shi ma wani cikin dan da ka wallahi ya ce da auta ya zubo da kada a bashi mamaki Allah ne da bai kallon nan magana daidai a bayan labarin wannan dan mutum ya sai ga dambe nan dai ana cin kuna ma kwallo kai ne sana da ala ai lokacin ana su ba a ɗan su na waje mai kallon nan ba wallahi tallahi ya sanya ne ga sanya shagon mai tafasara shagon shamsu bangaren jamus ɗan gulma da shagon mai tafasara amma shagon shamsu kana gurin yana riga su kawo dambe shagon shamsu hannun ka ciki shagon mai tafasara shagon shamsu hannun ka ciki da ya kawo dambe ya yi ta ku gani shagon shamsu kuma na shagon autar sakido yana ɗaura hannunsa anda bagobi anda bagobi dogon ya da shi da waye wanda ya iya kurɗe kasar kurɗe shi ke kai mutum ya zai wallahi tallahi in ya iya kurɗe to so godiya wallahi tallahi to ga dambe nan ne na wajen ya kallon nan magana wajen ya bayan labarin wannan dambe na su gaskiya ya yi Allah ba mai rabo sa ka gani ko wallahi dan yi ruwa ko kurɗe wallahi tallahi ba ya sanya to ana ko ya sanya ya yi ma sanya Fati babban ya kalmar yariya Fati matar direban mota gurga an gurga Fati da bai so mulu kangana bai ne kuma an kula cikin mulu kan bai